laraba wanda ya daidai da 12 ga watan juli na shekara ta 2023. Rundunar ta yi nasarar kai samame a unguwar 'yan taba, sabuwar unguwa, tudun 'yan lida da kuma jan bango wanda ke a cikin wannan gari namu na Katsina, inda ta yi nasarar kama wanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban, kama daga ƙauranci, fasa shago da sata da dai sauransu. Wanda ake zargi sun hada da Muntari Yusuf, Aminu Muntari, Musa Abdullahi, Umar Muktar, Abba Muntari, Lawal Abubakar, Usman Shehu Muktar, Ismail Muntari, Ibrahim Abdullahi, Muntari, Zaharaddina Alhassan, Nura Suleiman, Ahmed Ibrahim, Rabiu Usman, Muhammad Sani, Yusuf Abubakar, Muhammad Umar, Abbas Abdullahi, Ismail Shehu, Ibrahim Idris, Aliyu Abubakar, Ismail Shehu, Ibrahim Awwal, Kabir Abdullahi, Ibrahim Bello da kuma Salisu Sani.